Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fuskar gida kenan na siyarwa, kananan ring road. Fuskar gida kenan yana kan crossing. Nan gurin kana shan kwana sai titi. Nan location ɗinsa ne. Da yake yana da hanya guda biyu, nan ma za ka iya shiga ta nan. Gashi nan already har wuta an ja masa. Shi ne fuloti na ɗaya da hanya. A yanayin gidan nan. Nan gurin darabiyan ɗinsa ne. Gashi nan already an sa masa fensin waya. Gashi nan ko ina akwai wuta. Already ma ko ina ba inda ba wuta. Gashi nan da bohol da komai a gidan. Nan wajen canjin wuta ne. Yadda yake nan kuma ɗaki ne guda ɗaya. Gaban ɗakinsa nan ba inda ba wuta a wannan gidan. Wannan shuke-shuke ne a wani gurin. Sai kuma nan gurin shukoki ne shi ma. Ga inda yake. Nan falo ne. Gashi nan falonsa ne nan. A yadda yake. Nan gurin kicin ne. Shi ma da gurin wanke-wanke. Nan gurin ventilation ne. Shi ma already ko ina da wuta. A gurin TV nan. Ga ɗaya ɗaki. Ga ɗaya ɗaki nan. Sai kuma shi ma nan ɗaki ne. Da ventilation. Sai kuma nan ban ɗaki. A wurin hita. A yadda yake. Nan gurin kuma ɗaki ne guda ɗaya. Shi kuma da ban ɗakinsa. Ga yadda yake. Masha Allah tabarakallah. Ga ban ɗaki nan shi ma. Ga yadda gida yake.